بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. wannan ita ce halakar mu ta biyu a cikin karatu ko darussa daga littafin IHYA'U ULUMIDDEEN na al-Imam Muhammad ibn Muhammad Abu Hamid al-Ghazali. al-Imam al-Ghazali ya wadatu daga ta'arifi. Wanda bai san al-Imam al-Ghazali ba, bai san tarihin al-Imam al-Ghazali ba, to ba laifin wato malamai ne ko laifin wanda ya waje ba su sanar ba ne, a laifinsa ne da a ce bai san irin Imam al-Ghazali ba a tarihin musulunci. Amma duk da haka dai a tabi'an karanta littafin bayan Allah akan so a fara da bayani gajere kwarai da gaske takaitacce a kansu da rayuwarsu. al-Imam al-Ghazali an haife shi a Bus a shekara ta 450 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa wasallam, inda ya fara karatu a wannan garin na Bus a wajen malaminsa bayan wafatin mahaifinsa da kuma gajiyawan mai kula da shi a lokacin, wanda mahaifinsa ya masa wasiya da shi da dan uwansa Ahmad cewa ya koyar da su rubutu. Ya yi karatu gwargwado a wajen malaminsa Ahmad ibn Muhammad al-Razikani a Bus. Bayan nan ya tashi ya tafi garin Jurjan, inda ya zauna a wajen shahararren malami a wannan lokacin Abu Nasr al-Ismaili, ya yi karatu mai yawa a wajensa. Akwai kissa muhimmiya wacce ta ba da gudunmawa kwarai da gaske wajen canza majirar rayuwar al-Imam al-Ghazali a wannan lokacin. Shine lokacin da yake dawowa daga garin Jurjan zuwa Bus bayan ya yi karatu a wajen malaminsa Abu Nasr. 'Yan fashi sun tara hanyar su, sun kwace dukkan abin da suke dauke da shi. Daga ciki sun kwace dukiyoyinsu da kayansu. Imam al-Ghazali a lokacin littafansa da ɗan abubuwan da ya kayyado na ilmoma daga wajen malaminsa suna cikin waɗannan gafakarsa da suka kwace. So da aka sai ya shiga bin su. Shugaban 'yan fashin ya ce ka koma, kada ka rasa rayuwanka, kada ka arrada kanka ga halaka. Ya ce wallahi wani ɗan gafaka ne tare da ku, na san duk ilimi na ne, karatu na ne a ciki, kuma na san ba abin da za ku yi da shi yarwa za ku yi, nake roƙon ku dawo min da shi, ba kuɗin ya dame ni ba. Shugaban 'yan fashin sai ya masa dariya ya ce ya za ka ce kana da ilimi alhali kuma kana faɗin cewa mun kwace ilimin naka, yanzu ina ilimin yake? Wannan maganar ita ta farkar da Imam al-Ghazali, al-Imam al-Ghazali Allah ya kara masa rahma, ya gane cewa ashe akwai wani aiki a gabansa, shine duk abin da ya karanta ya tabbatar ya haddace. Akwai darasi mai girma a nan wajen. So da yawa Allah subhanahu wataala zai shigar da kyauta cikin jarabawa, kamar yadda masana Allah suke cewa al-mihanu fi tayyihal minah. So da yawa jarabawa a cikinsu akwai kyauta na Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a suratul Baqara, kutiba alaykum al-qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Dan haka ba duk lokacin da mutum ya ga jarabawa ne zai sami dajir da kunci. Ya yi fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya maida wannan jamala, ya maida wannan jarabawan kyauta daga wajensa subhanahu wa ta'ala. Al-Imam al-Ghazali daga nan ya dukufa a garin Bus shekara 3 yana haddace dukkan abin da ke cikin wannan gafakar tasa, saboda kada wani dalili ya ƙara sawa ya rasa wannan tarin ilimi da ya ɗauko koko da yake cikin ɗauka. Wato dai a irin abin da Imam Shafi'i yake faɗi, ilmi ma'i haythu ma yammamtu yatba'uni qalbi wi'a'un lahu la batna sunduqi in kuntu fil bayti kana al-ilmu fihi ma'i aw kuntu fi suqi kana al-ilmu fi suqi. al-Imam al-Ghazali bayan shekara 3 a garin Bus yana haddace waɗannan abubuwa da suke cikin takardun iliminsa da ya tara. Ya koma garin Sabur, inda nan ne aka sami ainihin thaura ta ilimi mafi girma a tarihin al-Imam al-Ghazali. Ya haɗu da malamai da dama, amma mafi girman malamansa a wannan lokacin babu irin shahararren malami a Imam al-Haramain, wanda a hannunsa al-Imam al-Ghazali ya takharruj al-Imam al-Juwayni. Imam al-Ghazali ya yi karatu mai yawa a hannun Imam al-Haramain, wanda
har ya kai wa imamul haramain na masa kirari da ce masa bahrul mubdik. Bayan wafatin imamul haramain, al-imamul Ghazali ya koma Baghdad a shekara ta 485. Ya shiga Baghdad, ya sami girma kwarai matuka a garin Baghdad, inda alwazir nizamul mulk ya nemi ya ci gaba da karantarwa a makarantar nizamiyya, wata makarantar da ake jinginawa zuwa ga shi wannan wazir nizamul mulki, wanda yake imamul Ghazali a wannan lokacin duniya ta dun faro shi da dukkan ma'anonin karbuwa. Sarakuna da wuzara da alkalai da manyan malamai da wujaha'un nasai sun zama watan kowannensu yana so a ce ya sami lokaci ya zauna da al'imamul Ghazali, ya ɗauki ilimi a wajen al'imamul Ghazali. Babban malamin malikiya al-imam abubakar ibn al-arabi al-maliki yana cewa ya shiga Baghdad, ya sami al'imamul Ghazali wani lokaci yana zaune da fiye da manya-manyan jagorori wanda suke faɗi a ji, wanda ake jin maganansu a fannonin ilimi da jagorancin rayuwa fiye da 400 a majalisin al'imamul Ghazali suna kewaye da shi don ɗaukar ilimi. Imamul Ghazali yana cikin wannan yanayi na iqbal na duniya, na iqbal na mutanen duniya, na iqbal na shuhura, na zuyo usid da sauransu gaba ɗaya. Ya ga cewa lokaci yayi da zai yanke wa dukkan waɗannan abubuwan, ya koma ya inqita'i zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala gaba ɗaya, ya canza tsarin rayuwarsa, ya koma wato tsarin ibada da halwa da yawaita tafakkuri da zama da fukara da zama da sufaye da wato shigar da ruhi cikin zahirin ilimin da ake karantawa. Wannan shine abin da ya sa kila ake yawan nakalta daga bakinsa cewa mun nemi ilimi ba don Allah ba, amma Allah subhanahu wataala ya ki sai ilimin ya zama don shi. Al-Imamul Ghazali ya ci gaba da wannan rayuwa na taqashshuf da nisantan duniya da ababen duniya har komawansa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wannan a takaice dai abin da za mu iya faɗi a cikin rayuwar al-Imamul Ghazali. Ya wallafa littafai da dama wanda ana cewa da za a raba wato mu'allafat dinsa a yawan kwanakin shekarunsa, to da kowace rana za ta sami littafi ɗaya. Ko da yake yana cikin mutane da aka fi yi wa dassi, wato a kirkiri littafi mare asali a jingina masu da sunan cewa su suka wallafa, alhali kuma ba wallafawansa bane. Yana cikin mutane da suka fi gamuwa da wannan jarabawa na dassi a cikin tarihin musulunci, wanda dama tabi'a ne na duk mai shahara ya zama ana masa irin wannan dassin a cikin mu'allafat ko a cikin maganganunsa. Al-Imamul Ghazali yana cikin wanda suka gamu da watan yawan dassi a cikin abubuwan da suka wallafa. Allah ya kara masa rahma, Allah ya kara masa yarda. Daga cikin mafi muhimmancin mu'allafat din al-Imamul Ghazali babu kokonto akwai babban malami a wannan zamanin Abdurrahman al-Badawi, wanda ake cewa Amidul Falsafa al-Islamiyya, ya wallafa littafi da sunan Mu'allafatul Ghazali, inda ya kokarin tattara dukkan rubuce-rubucen al-Imamul Ghazali. Amma dai kamar yadda muka ce, daga cikin mafi muhimmanci ko a ce mafi muhimmanci ma bil itlaq na littafin al-Imamul Ghazali shine littafin IHYA'U ULUMIDDEEN, wanda wannan littafi ne wanda dalilin sa ma za a ce al-Imamul Ghazali sunansa ya cika dukkan duniya, domin mawuyaci ne a sami wata maktaba wacce ta cika sunanta babu IHYA'U ULUMIDDEEN. Har wasu suna cewa saboda kirari ga wannan littafi, mutumin da bai karanta ihya ba za a lissafa shi cikin rayayyu ba. Mallam ya kara ihya falaysa min al-ahya. Wasu malamai suna cewa da za a ce dukkan littafan duniya a ce babu su, idan IHYA'U ULUMIDDEEN ya tsira, to lallai addinin musulunci yana nan cikin alkhairi. Ko da yake dai akwai mubalaga cikin wannan maganganu, amma dai muna kawo su don a gane girman muhimmancin littafin a wajen malaman musulunci a tsawon tarihin duniya. Wannan littafi mai girma al-Imamul Ghazali, Allah ya kara masa rahma, ya tsara shi a wani irin tsari mai ban sha'awa. Tsarin ko shine ya fara shi da littafin ilimi, wanda yake kamar yadda muka sani ilimi shine abin da ake kaddamarwa akan komai a cikin addinin musulunci, kamar yadda magabata irin su al-Imamul Bukhari suka gaye shi a cikin wannan tsarin, fara littafi da kitabul ilmi, saboda fa'lamannahu la ilaha illallah. An kaddamar da fa'alam akan har kalmar shahada, kamar yadda muka gani Allah subhanahu wataala yayi. Imamul Ghazali ya raba wannan kitabul ilmi zuwa babi guda 7, amma sauran kutub din da ke ciki ya raba shi watan nizamur rabu' wato ko ruba'a, watan ya raba shi kashi 4. Ya fara da kitabu al-ibadat,
sannan ya bi shi da kitabul adat, sannan ya bi shi da kitabul muhlikat, sannan ya bi shi da kitabul munjiyat. Kowane littafi a ciki ya kasa shi kashi 10, kowane kashi babi kenan ya kasa shi kashe-kashe haka. Kuma manhajin al-Imam al-Ghazali a cikin wannan littafin shine kowane abu da muka sani na zahirin ibada yana kokarin kawo da qa'ikul asrar da ke karkashin wannan abin da yake zahiri na ibada, yana kokarin kawo abubuwan da za a amfana da su, da wasu muhlikat wanda suke ta'allake da wannan abin, da kuma yanda za a tsira daga waɗannan muhlikat din, duka yana ishara zuwa gare su. al-Imam al-Ghazali yana kaddamar da ayoyin alkur'ani mai girma gwargwadon iko a cikin kowane fasali idan ya shiga, ko kowane mawdu'i idan ya shiga. Bayan nan yana bin sa da hadisai, idan kuma babu ayoyi wasu babin yana fara su kai tsaye da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sannan da athar din sahabbai da salihai wanda suka biyo bayan su, sannan kuma yana bin su kullum da kokarin cire da ƙa'iq na isharat da ke cikin irin waɗannan ayoyin da hadisan da athar ɗin. Imam al-Ghazali bai bar mu ba, shi da kansa ya gaya mana abubuwan da littafinsa yake banta da shi a cikin sauran littafai. Ko da yake na ce yana kawo hadisai, amma manhajinsa al-Imam al-Ghazali ya muhimmanta abin da ya sahara a tsakanin malaman musulunci na riwayan hadisi da ma'ana, wanda yake wannan ba wani bakon abu bane. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dama sun ɗauki wannan babin faɗaɗawa din, babin si'a din na riwayan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ma'anansa. Wannan yana cikin abubuwan da aka yi intiqadin al-Imam al-Ghazali akai, to amma dai al-kamalu lillahi subhanahu wa ta'ala. Da kansa al-Imam al-Ghazali ya faɗi abubuwan da littafinsa yake banta da su. Daga ciki yana cewa daga cikin abubuwan da ya yi abubuwa guda 5: hallu ma aqaduhu wa kashfu ma ajmaluhu. Watan ba littafinsa bai zo da abin da babu galiban a cikin sauran littafan magabata ba, amma daga cikin abin da ya yi ya warware abin da suka kulle. Watan abubuwa da yawa suna nan da kulle, amma shi Allah subhanahu wataala ya bashi baiwan warwarewa, ya bashi baiwan warware dukkan abubuwan da suka kawo shi aka mujmalan. Shi Allah subhanahu wataala ya bashi ba daman fassale waɗannan abubuwan. Sannan kuma tartibu ma baddaduhu wa nazmu ma farraquhu. Watan abubuwan da suke can a watsi can a cikin littafansu, Allah subhanahu wataala ya bashi daman tsara su da kawo su tare a waje ɗaya, a tsare a jeri mai ban sha'awa, da kuma tsari wanda yake ba a rigaye shi a cikin irin wannan tsarin ba. Ijazu ma qawwaluhu wa dabtu ma qarraruhu. Watan yin ijazi, watan takaita, summarizing na abin da suka tsawaita shi, wanda za a iya summarizing din shi a kawo shi da mafi karancin lafuzza ba tare da an yi ikhlali da ma'ana ba. Wa dabtu ma qarraruhu, kuma da sharhin abin da suka faɗe shi wanda yake tabbatacce, shi kuma zai tabbatar da shi kuma ya ƙara sharhinsa yanda za a fahimta. Sannan a ƙarshe hasfu ma karraruhu, ko na biyun ƙarshe hasfu ma karraruhu wa ithbatu ma harraruhu. Watan duk abin da yake za a iya wadatuwa daga shi yana sharewa, sannan abin da suka bayyana shi a bayyane yana tabbatar da shi yadda suka bayyana shi. Watan abin da yake ƙari ne, hashu ne, za a iya wadatuwa da shi yana share shi, abin da kuma ba za a iya wadatuwa da shi ba yana tabbatar da shi. Sannan kuma a ƙarshe ya ce ya ƙara kuma da tabbatar da wasu abubuwa wanda wani bai rigaye shi cikin ambatan waɗannan abubuwan ba, ko da an riga shi cikin tsinkayen waɗannan abubuwa. Malamai sun yi sana'i mai yawa a kan al-Imam al-Ghazali da littafinsa, kamar yadda na ce daga ciki faɗinsu mallam ya kara al-ihya'a falaisa min al-ahya. Malamai sun yi maganganu a kansa da yawa. al-Imam as-Subki Tajuddin yana faɗi a cikin lamarin al-Imam al-Ghazali cewa shine hujjatul islami wa mahajjatud din. Watan shine hujjar musulunci, shine hanya madaidaiciya ta addini, da idan mutum yana bin hanyar da yake bi to yana cikin hanyar tsira in Allah ya yarda. al-Imam al-Juwaini malaminsa kamar yadda muka faɗi yana faɗi a cikin lamarinsa bahrun mubdikun. Watan dai yabon malamai a gare shi. al-Imam zahabi yana kiran shi al-Shaykhu, al-Imamu, al-Allamatu, hujjatul islami, ujubatu zamani, haka har zuwa karshe. wani za a yi magana akan yabon bayan Allah a cikin lamarin al-Imam al-Ghazali ba za a iya takaicewa, ba za a iya iyakancewa ba.
duk da wannan malamai da yawa sun yi istidrakat, sun yi intiqadat akan littafin al-Imam al-Ghazali Ihya Ulumuddin, wanda yake kuma dama babu mutumin da ya tsira daga naƙadi ko daga zarge ko daga gajiyawa. faman dalladhi turja sajayahu kulluha kafal mar'a nublan an tu'adda ma'ayibu. Daga cikin malamai wanda suke magana akan al-Imam al-Ghazali da littafinsa akwai Abu Abdullahi al-Mazari, wanda mu'asirin al-Imam al-Ghazali ne, ya yi maganganu, amma abinda malamai suke ɗauka akan maganansa shine tun da shi bai haɗu da al-Imam al-Ghazali ba, bai karanta littafin al-Imam al-Ghazali ba, ya gina maganganunsa ne duka akan abin da yake ji daga jama'a akan al-Imam al-Ghazali, da haka ba za a koma ta kan hukuncinsa ga al-Imam al-Ghazali ba. Banda shi akwai irin su Abul Walid al-Tartoshi, shahararren malamin nan na Maghrib, ya yi raddi mai zafi mai kaushi akan al-Imam al-Ghazali, musamman akan faɗin al-Imam al-Ghazali wata magana wacce a gaskiyar magana ma ba maganarsa ba ce, an riga shi cikin faɗanta. Abu Talib al-Makki ya riga Imam al-Ghazali faɗin wannan magana, ita ce laysa fil imkani abda'u mimma kana. al-Imam al-Ghazali wannan maganar ta ja masa maganganu da yawa, ta ja abu da yawa, wanda har wasu suka halatta jininsa saboda wannan magana, wasu suka yi umarni da ƙona littafansa, wato shi wannan littafin Ihya Ulumuddin din, musamman a ƙasan Maghrib, al-Maghribul Kabir a wancan lokacin, watan Andalus kenan, da ƙasan inda yanzu yake kamar Spain da Maghrib da Algeria da duk dai al-Maghribul Kabir. To su duk da waɗannan abubuwan da suka yi dai magana laysa fil imkani abda'u mimma kana, malamai sun yi taujihi mai kyau kwarai da gaske, kamar yadda Imam Abdul Wahhab Ash-Sha'rani ya nakalci waɗannan taujihat din da banganu. To banda shi ma dai malamai da yawa sun yi magana cewa ba yana nufin cewa Allah subhanahu wataala ba zai iya abin da yafi wannan duniyan bane, wa hasha lillah. Ka'idar malamai a wannan wajen shine idan ka sami maganan bawan Allah wanda yake da iskali, wanda maganan a zahirin shi ya saba da abin da aka sani a shari'a, abin da ya cancanta da mai hankali shine ya bijirar da wannan maganan a mafi yawan maganganun wannan bawan Allah. al-Imam al-Ghazali yana da littafai sama da 400 sanannu, saboda haka sai a bijirar da wannan maganan a cikin waɗannan littafan nasa, sai ai nemo ma'anan wannan maganar nasa gwargwadon ta'alifat ɗinsa, gwargwadon sauran maganganunsa, domin maganganun mai hankali ba sa karo da juna. Inda za mu ɗauki wannan ka'idan zai taimake mu kwarai wajen yi wa bayan Allah magabata adalci, wanda yake kuma adalci haƙƙi ne na Allah subhanahu wa ta'ala a kanmu, mu yi wa dukkan bayan Allah wanda muke so da wanda ba mu so, ba mihna bace, ba minha bace afwan, wacce za mu baiwa wanda muke so, mu hana wanda ba mu so. Wannan maganar malamai suka ce al-istihala anan ba istihala zatiya ba ce, istihala aradiyya ce, watan Allah subhanahu wa ta'ala a cikin iliminsa ya riga a iliminsa ga yanda zai yi kaunu, ga yanda zai yi duniya, ga yanda zai yi awalim. To tun da ya riga ya yi shi a haka, to rashin ladabi ne ga Allah subhanahu wataala a jingina na ƙasa cikin halittan Allah. Saboda haka yanda Allah nan ya yi shine mafi kyan abin da za a iya yi, ba dan Allah subhanahu wataala baya cikin ikonsa ya kawo abin da ya fi wannan makana din ba. A cikin wanda suka yi intikadin al-Imam al-Ghazali akwai shahararren sufi al-Sheikh al-Akbar Ibn Arabi al-Hatimi, ya yi intikadat kwarai, ya yi raddi da yawa ga al-Imam al-Ghazali, amma dai dalilin intikadat dinsa a zatona saboda bambanci ne mai girma na manhajinsu, manhajin al-Imam al-Ghazali, wanda shi ma ya faɗa a cikin muqaddimansa cewa ilmoman da suke shiryarwa zuwa ga Allah kala biyu ne, akwai ilmul mu'amala, akwai ilmul mukashafa. al-Imam al-Ghazali ya fifita janibin ilmul mu'amala a cikin rubutunsa gaba daya, musamman a cikin IHYA'U ULUMIDDEEN, saboda shi ne yake magana akan yanda bawa zai yi ibada ga Allah subhanahu wata'ala, kuma a sanya waton a nufan Allah, a sanya manufan Allah subhanahu wata'ala cikin wannan ibadan ga Allah subhanahu wata'ala, sabanin ilmin mukashafa wanda kawai ilimi ne amma ba a tanzilinsa, ba da wani alaka da ibada ko ayyuka da sauransu. Shi kuma Abu Ibn Arabi al-Hatimi kila gaba ɗayan manhajinsa, idan mutum ya bi manhajinsa ya san cewa sabanin manhajin al-Imam al-Ghazali ne, so da aka ba mamaki a sami irin waɗannan intikadat ɗin. Ya shahara baitutukansa da yake
yake raddi ga al-Imam al-Ghazali yana faɗin bari'na ila Allah min ma'sharin lahum maradun min kitabi shifa wa kam qultu ya qaumi antum ala shafa hufratin min kitabi shafa falamma istahanu bi tanbihina raja'na ila Allah hatta kafa famatu ala dini ristalisin wa ishna ala millati mustafa. Wannan zai mai da mu zuwa ga raddin watan sauran malamai ga al-Imam al-Ghazali irin su Abul Walid Ibn Rushd al-Hafid wanda ya yi raddi sosai shi ma ga al-Imam al-Ghazali. Yana daga cikin raddinsa ya wallafa littafi musamman ga raddi ga al-Imam al-Ghazali wanda yake kira littafin tahafut bayan al-Imam al-Ghazali ya yi shaharar littafinsa tahafutul falasifa wanda yana raddi cewa banda kitabu shifa na Ibn Sina babu abinda al-Imam al-Ghazali ya sani a cikin falsafa na watan Yunaniyun, watan falsafan mutanen Girkawa da wanda suka biyo bayan su mutanen Iskandariya. Ma'ana Imam Ghazali a duk abin da ya karanta a falsafa ya dogara ne kacokar da abin da ke cikin rubutun Ibn Sina wanda ya sa ya hana karatun falsafa ya raddi ga falasifa saboda abin da ya sani ne kaɗai a rubutun Ibn Sina da dai maganganu da yawa wanda shi Ibn Rushd al-Hafid ya yi na raddi ga al-Imam Ghazali. Banda waɗannan malamai da yawa kamar Ibn Taymiyyah al-Harrani shi ma ya yi raddi kwarai da gaske ga al-Imam Ghazali, ya yi maganganu da yawa. Raddinsa gaba ɗaya ga al-Imam Ghazali suna kewayawa akan cewa al-Imam Ghazali littafinsa ya cika shi da hadisai masu rauni marasu asali wanda yake kafin ma al-Imam Ibn Taymiyyah mutane da yawa sun yi irin wannan raddin ga al-Imam Ghazali. To sai dai kuma shi da kanshi al-Imam Ghazali yana faɗi ana musjal bida'ati fil hadis, wato ya faɗa cewa bida'arsa a cikin ilmin hadisi rarrauna ce wanda yake an sani daga baya ya koma ya yi ikbabi a ƙarshen rayuwarsa a ilmin hadisi bayan ya riga ya rubuta littafin IHYA'U ULUMIDDEEN. Sai dai wannan gajiyawan a wannan janibin gajiyawa ne da malamai da yawa sun yi istidrakin shi kamar al-Hafiz al-Iraqi a cikin littafinsa al-Mughni an hamlil asfari fil asfar ya yi takhrijin hadisan Ghazali, ya yi aiki da yawa. Ibn as-Subki shi ma ya yi aiki akan hadisan Ghazali, ya yi takhrijin hadisan IHYA'U ULUMIDDEEN. Sannan bayan su gaba ɗaya Murtada Zabidi ya yi babban littafinsa Ithafus Salatul Muttaqin a cikin sharhin IHYA'U ULUMIDDEEN shi ma ya yi aiki da yawa saboda haka sun yi istidrakin wannan janibin na abin da ake sukan littafin al-Imam Ghazali a kai. Sannan abu na biyu da Ibn Taymiyyah ya mayar da raddinsa ko intikadinsa ga Imam Ghazali shine yana yawan kawo maganganu wanda suke watan a ganinsa bata ne na sufaye da sauransu, da wanda suke cikin daqa'iqul isharat na sufayi da makamantan wannan, da kuma wasu abubuwan da a ganinsa duk awham ne ma da dalal. To dai wannan kuma bambancin manhaji ne. Manhajin al-Imam al-Ghazali al-Ishari ba zai daidai da manhajin Ibn Taymiyyah al-Zahiri, saboda haka ba ina nufin mai bin mazhaban zahiriya ba. Almajiran ilimi za su fahimci abin da nake nufi da lafazin al-Zahiri. Saboda haka ba mamaki idan aka sami irin wannan sabani a tsakaninsu ko aka sami irin wannan wata rashin fahimta na Ibn Taymiyyah da manhajin al-Imam Ghazali. Kuma shi da kanshi al-Imam Ghazali ya yi littafi wanda yake kokarin fahimtar da mutane isharat din da ke cikin al-IHYA'U ULUMIDDEEN. Shi da kansa ya yi tahlilin da yawa daga cikin isharat din da suke gami ga mutane, wanda ya kira littafin al-Imla ala isharatil ihya. Dan uwansa ma Ahmad ibn Muhammad ya yi ikhtisarin littafin IHYA'U ULUMIDDEEN ne don ya cire dukkan abubuwan da ake ganin za su iya zama ghamidai ga mutane a wajen fahimta. Sannan yana zarginsa da cewa littafinsa gaba daya satwi ne akan malamai guda biyu, Abu Talib al-Makki a cikin littafinsa Qutul Qulub da Abu Harith al-Muhasibi shahararren malamin nan. To amma muhimmi dai shine dukkan malamai ba wani wanda ya kubuta daga nakalta daga istifada daga wasu mutane. Allah ya saka wa malamai da alkhairi, suna cewa al-abqariyun nadir thalathatu arba'ihi min ghairihi. Dan haka kasancewa al-Imam al-Ghazali ya amfana da Abu Talib al-Makki ko ya amfana da Abu Haris al-Muhasibi ba na kasa bane. Muhimmin abu shine me ya ƙara akan wannan abu da ya amfana da su, kuma ya kyautata fahimtar wannan abin da ya dauko daga wurin su, ya kyautata kaddamar da shi. Allah subhanahu wataala ya saka wa al-Imam al-Ghazali da alkhairi cikin wannan jihadi mai girma, cikin wannan littafi wanda ya zama faridu a zamanihi, wannan littafi wanda ya zama
marji'u al-tullabi wal ulama, wannan littafi wanda ya zama al-mathabatul wahida, wanda ya zama watan haske wanda yake haskakawa almajiran ilimi wanda suke nufin Allah subhanahu wa ta'ala da iliminsu, wanda suke nufin lahiransu da gyaran zukatansu, ba mujarradin karanta zahirin baki da gardama da lujaja da kokarin cewa su suka fi sani da iya kawo hujjoji da kokarin ɗaukaka da ilimi na fiqhu na zahiri kadai, ba tare da rabbata wannan fiqhun da rayuwansa, shine janibin ruhinsa, shine janibin tsarkake zuciya, wanda wannan shine abin da ya haifar da Imam Gazali ya ga cewa akwai bukatan ya wallafa wannan littafi na IHYA'U ULUMIDDEEN kamar yadda ya faɗa a mukaddimansa. Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Insha Allah idan muka zo karatu na gaba za mu shiga cikin wannan littafin, muna ɗauko darussa gwargwadon abin da Allah subhanahu wataala ya ba mu iko muna karantawa. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.